ba na so abu bagari sadi ku da umarin ka muzinta ba kuma na so usman da aliyu mai safar gaba waye ya kaisa a san ma aiki so nake so can gaba ya rasulullah ina kake na dade ban ganka ba shugaba Noma ina nake babu ni wallahi sai dai shugaba duk so idan yayi so muradin dai ya zama abin yaba mata suna karar da san su cikin mazaje yan uba ni ko annabi ne nake narkar da so mun shugaba ya rasulullah ina kake na shugaba Allahu ya narkar da kansa cikin ka ya zama bada ba ramar sa doya baka kai ne mai rabanta uban uba kuma kai ya ba mulki anan da a can ba za a rabauta ba sai an biyo ta wajen ka duk mai kin ka ba zai bashi ba ya rasulullah ina kake na Bawang dia hai
sallama da su zatar su da musu da fa su kara ya har a madina ma daga nan ya sa su ta fakuri ba su kara sashi a kauli ba Bye.
shi sunansa Adamu na ka baba na ne bai bar ka ba karshe salatira bana ka dada gurin kai rulla anan mahmud mahi almudi mai ba da sirri zulkir sasai ya dabu gudai shi ya wanda ta zarce dukan mukam da dukai sharifai a Samban ga kamar su ba.